Hausa Media Cycle. Masu kallon mu da sauraron mu barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Cycle. Wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an dora. Cikin wata sanarwar gwamnati da kwamishinan labaru Muhammad Garba ya sanya wa hannu, ta ce daga yanzu gwamnatin ta haramta zirga-zirgar babura na adaidaita sahu masu kafa uku a dukkanin faɗin jihar bayan karfe 10 na dare. A don haka masu waɗannan babura na da izinin zirga-zirga ne kawai daga karfe 6 na safiya zuwa karfe 10 na dare. Sanarwar ta ce duk wanda aka kama a waɗannan lokuta da gwamnati ta haramta zirga-zirgar, babu shakka jami'an tsaro za su ɗauki mataki a kansa. Kazalika, kwamishinan labaran na Kano Muhammad Garba ya yi ƙarin haske dangane da dalilan wannan mataki. Gwamnati ta yi la'akari da irin abubuwan da suke faruwa da ya shafi tsaro, jihohin da suke makautaka da mu da sauran jihohi da muke da su a Najeriya baki daya. Kuma majalisar tsaro kusan a kowane lokaci sukan zauna a ƙarƙashin shugabancin mai girma gwamna da dukkan shugabannin jami'an tsaro da ake da su a jihar Kano. Akan duba lamarin da suke faruwa, abin da ake kira review a jihar Kano a ƙananan hukumomi baki daya. In ka ga abubuwan da suke faruwa a kusa da kai, dole ka tsaya ka ɗau matakai na gaggawa. So za mu iya cewa ita wannan majalisa ta ba da wannan shawara ne domin a ɗau mataki na gaggawa. Sai dai ga alama wannan mataki na gwamnati ya zo da damuwa ga masu amfani da waɗannan babura na adaidaita sahu wajen zirga-zirgar su ta yau da kullum. Sunana Ahmad Hamisu. A wani lokacin ma buƙatar ka gashi abin hawar ba ta tashi sai a irin wannan lokaci. To idan ya zamto baka da abin hawa kuma an ce doka karfe 10 ce, ya zaka kenan a daidai wannan lokaci. Gaskiya ni daga bangare na zan iya cewa wannan doka, idan hangen da gwamnati ta yi na matakai na tsaro, zan iya cewa wannan abu ne mai kyau, amma ga mu da muke hawa gaskiya zan iya cewa wannan abu ne ba wanda za mu ji daɗin sa ba, sakamakon cewa dole akwai takura. Sunana Usman. Gaskiya a matsayina na mai amfani da mai hawa adai da sau a yaushe ba ta yi min daɗi ba, duba da bakatatan kawai gwamnati ta zo ta sanar cewa za ta hana yawo adai da sau idan 10 na dare ta yi, ga musamman mu irin wanda ba mu da abin hawa. Idan uzuri ya tashi kuma bayan haka ya gwamnati za ta yi da mu, musamman duba da yanayin rashin lafiya, wani uzuri na gaggawa. Kazalika su ma matuƙa baburan na adaidaita sahu na cewa, sunana Salisu Muhammad da Basi. Doka ce ta shafi ba iyakan mu, ta shafi mutane da yawa sosai har wanda suke da sana'o'i da waye. Muna daidai roƙon gwamnati a daidai wannan lamari dai gaskiya, amma wannan abin akwai duwa a cikin nan lamari. Sunana Salisu Abubakar. To ni dai gaskiya a tsari na ni dai dokan nan ta yi mun, saboda mafi yawanci masu aikin daren nan wasu ba mutanen kwarai bane ba, daga yan adaidaita har kuma wasu da ke hawa adaidaita suna mu'amalar su, yawancin su gaskiya wasu ba abin alkhairi suke a cikin daren nan ba. To amma kwamishinan labarin na Kano ya ce duk jami'in tsaro da ya ga mara lafiya an ɗauko shi za a kai shi asibiti, ai kaga wannan ba za a iya cewa lalle ba za a kai shi ba saboda wannan doka. Kuma na san al'umma da su kansu masu wannan sana'a ta a daidaita sahu za su fahimta cewa idan ba cikakken tsaro su kansu ba za su iya gudanar da wannan sana'a ta su ba. Masana ƙididdiga sun yi hasashen cewa baburan a daidaita sahu da ke zirga-zirga a birni da kewayen Kano sun ta sama miliyan guda. Kuma galibin al'umma sun dogara da su ne wajen zirga-zirgar su ta al'amuran yau da kullum.